bauta ba. Wannan masu cewa sweetheart masu cewa wai kin tsine mini albarka a wannan a Ka'aba. To bari in gaya muku albishirin kuma. Ta ma mini alkawari tun last 2 months take ce mini in dai ta koma Saudiya. Yadda ta yi wannan din ba wannan ba abin da kuke gani kuke shari'a da shi ba. Madan dan Allah kin san me raki mini? Madan kin san me raki min? A'a matan baby. In kin koma Saudiya dan Allah ki je ki janye kalamanki ki je kuma ki sa mishi albarka ki zo ki kare ko sama nayi a bidiyo ne ban yi ba. Nayi a bidiyo ne ban yi ba. To ina son ki a bidiyon ma. In sun dauki wancan hujja ga wannan ma hujja ne. Ba su fada magana da ta wuce wannan. Shi kwaso suke idan muka kala junanmu da Gfresh da muka yi wannan abin na bashi 500 a kotu ya sake ni yayi menene to in mun haɗu aka kalle mu a zahiri mu kashe juna to da ke Allah ba baban kowa ba Allah ya san menene a kasa dukkan mu biyu daga ni sai shi in da shi in sai Allah ya sa mana fahimtar juna ma da yafi na da yanzu waye a rana abin da kuka yi ba ku ji kunya ba wannan kade ya ishe ku daina bin boka da malamai wannan kade ya ishe ku. Na gaya maka ranar da muka fara wannan faɗan ina ga abinci fa na rantse da Allah tun magariba karfe 8 9 10 11 12 ɗayan dare 1 2 3 kai ina tsaye kanta ba tana kuka ga yunwa kai daga nan ka san ba lafiya $1 yawa ina masu cewa wai in aka yi kulki ba a mai da aure ku tambayi malamai da kyau. Ku tambaye malamai da kyau. Wasu suna cewa wai an aka yanzu ke sama yanzu aka rabu da ke ta hanyar kamar kika biya mijinki kudin kulki. Kin gane? Wai babu aure tsakaninku a musulunci. Ƙarya ne. Akwai mana. Ku tambayi malamai nawa ma na tambaya suka faɗa mana tun kafin ma muka mai da auren mu. Malamai nawa? Malamai ma da yawa cewa suka yi ai gwanda ma irin wannan ya ma fi ku koma saboda kowa ya gane kuskuren shi kenan. Sosai. A ce wai babu aure tsakanin. Ni dai shawara na gare ku shine a daina shirka idan zaka je ka kare kanka karatun alkur'ani a maka sauka waye menene kai amma kar ka yarda ka taba kayan ubangiji saboda duk nisan jifa wallahi kasa za ta fado barin ma kayan ubangijin da bai taba hada da wani Allah da wani a gurin bauta ba. Wannan masu cewa sweetheart masu cewa wai kin tsine mini albarka a wannan a Ka'aba. To bari in gaya muku albishirin kuma. Ta ma mini alkawari tun last 2 months take ce mini in dai ta koma Saudiya. Yadda ta yi wannan din ba abin da kuke gani kuke shari'a da shi ba. Madan dan Allah kin san me raki mini? Madan kin san me raki min? A'a matan baby. In kin koma Saudiya dan Allah ki je ki janye kalamanki ki je kuma ki sa mishi albarka ki zo ki kare ko sama nayi a bidiyo ne ban yi ba. Nayi a bidiyo ne ban yi ba. To ina son ki a bidiyon ma. In sun dauki wancan hujja ga wannan ma hujja ne. Ba su fada magana da ta wuce wannan. Shi kwaso suke idan muka kala junanmu da Gfresh da muka yi wannan abin na bashi 500 a kotu ya sake ni yayi menene to in mun haɗu aka kalle mu a zahiri mu kashe juna to da ke Allah ba baban kowa ba Allah ya san menene a kasa dukkan mu biyu daga ni sai shi in da shi in sai Allah ya sa mana fahimtar juna ma da yafi na da yanzu waye a rana abin da kuka yi ba ku ji kunya ba wannan kade ya ishe ku daina bin boka da malamai wannan kade ya ishe ku. Na gaya maka ranar da muka fara wannan faɗan ina ga abinci fa na rantse da Allah tun magariba karfe 8 9 10 11 12 ɗayan dare 1 2 3 kai ina tsaye kanta ba tana kuka ga yunwa